Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai magana na Hussein Abdulkadir Dan Hajiya. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatar mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau ina so mu tattauna ne akan wasu muhimman abubuwa waɗanda su ne matsalolinmu a arewacin Najeriya. Saboda wasu lokuta idan muka duba mu ga cewa ba ma duba shin menene matsalolin da suka addabe mu a arewacin Najeriya, wato ainihin matsalolin kenan. Ta yanda za mu magance su, ba wai ba mu san da su ba ne, mun san da su, amma menene zai sa mu magance su. Na farko dai da matasanmu da 'yan mata ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu san me ke mana ciwo. Kamar muna shiga siyasan ne kamar yanda ake kallon ƙwallon ƙafa kawai. Idan ka zaɓi mu a yanda muka ɗauka kenan a arewacin Najeriya, kawai bari in zaɓi ƙasar da take buga ƙwallo kuma take da 'yan ƙwallo masu kyau in shiga don kada a dinga cin wasa ana mana dariya. Ita siyasa ba haka take ba, domin ita siyasa ba ƙwallon ƙafa ba ce. Wato idan kuka lura za ku ga cewa da waɗanda suke shiga siyasan don su ɗan samu abin da za su samu su rufa ma kansu asiri don su yi kuɗi ko kuma wani abu, suna shiga ne kawai don hangen wannan abun duniyan da za su samu. Ba suna shiga ba ne don hangen wannan nan da zan je in taya campaign, wato in yaɗa shi duniya ta san shi har a zaɓe shi ya samu. Mu a yanda muka ɗauki siyasa kenan, amma su asalin 'yan siyasan ba haka suka ɗauka ba, domin su ba su damu da mu da muke fita mu zaɓe su ko kuma mu da za su mulka ba, a'a. Domin a farko ma ba sa kallon mu a matsayin waɗanda muke sa su ci zaɓe, domin sun san cewa akwai abubuwan da za su yi wanda zai sa su samu zaɓe idan sun samu su hau duk kujerar da suke so. Saboda matakin farko da suke tsallakewa shine idan suna da kuɗi kuma suna da matasa marasa hankali da tunani, to sun samu zaɓe. Wato sun samu kujerun da suke nema kawai a farko idan suka samu wannan. Saboda haka barakar da ya kamata mu dinga hangowa muna toshewa ita ce a nan. Shin ya za a yi mu koya ma ko kuma a samu wanda ya san jajirtacce, wanda ya san kan siyasa, wanda zai koya ma samari masu ƙananan shekaru masu jini a jika yanda ma siyasan take, balle yanda za ka shige ta ita da kanta kuma ya ka ɗauke ta. Ba wai ka je kai kururuwa ka tada jijiyoyin wuya a ɗauki abin da ko shekara ɗaya ba zai baka ba abu haka. Ba zai ishi ka ba, balle 'yan uwanka waɗanda suke zaune a ɓangare da kuma gefenka. Shin wane ne za a samu wanda zai jajirce ya fito ya nuna ma 'yan arewacin Najeriya cewa kwaɗayin kuɗi da muke nunawa shine matsalar da ta sa ake wulaƙanta mu kuma aka ɗauki ranmu ba a bakin komai ba? Sannan shin ko kun fahimci cewa a jihohin da muke da su kaf a arewacin Najeriya, idan kuka lura za ku ga cewa babu wani gwamna na wata jiha guda ɗaya wanda ya taɓa fitowa ya ce yau na gaji da yanda ake ma 'yan jihata, yau na fito in yi magana akan jihata ni kaɗai a matsayina na wanda nake shugabantan wannan jihar. Babu. Gaba ɗaya gwamnonin ma ba su ɗauke mu a waɗanda za mu jefa musu ƙuri'a ba. Sun ɗauke mu ne a matsayin shashashu, ba mu san me muke yi ba. Inda za ku lura ku gane cewa sun ɗauke mu a matsayin shashashu ba mu san abin da muke yi ba, idan kuka duba ku ga kaf jihohin da muke da su 30 da wani abu a arewacin Najeriya, gaba ɗaya babu wanda yanzu bai koma ya tattare a gindin waɗannan masu mulkin da suke riƙe da mulkin ba, irin su shugaban ƙasa da sauransu. Wane ne yake ta mu? Sun koma ne inda suka san shi ne zai ba su shugabanci, ba wai mu da muke zaɓen su ba. Ba ma mu za mu tallata su ba, kuma ba mu ne za mu zaɓe su hau ba kenan. Saboda haka ba za mu samu abin da muke so ba har sai waɗanda suke mana shigo ba zurfi mun gano hanyar da za mu hukunta su, mun gano hanyar da za mu dakatar da su daga waɗannan abubuwan ba. Sannan kuma mu daina ɗaukan siyasa a matsayin cewa yau Hussein Abdulkadir Dan Hajiya ina son shi saboda wasu abubuwa da yake yin ma ƙasa, saboda haka idan ya nuna min wanda zan zaɓa shi zan zaɓa ba, a'a. Hussein Abdulkadir Dan Hajiya da kake so ko kike so, idan ya kawo maka wannan abin ya ce yau shi ne ya kamata ka zaɓa a matsayin shugaba a gare ka, walau gwamna ko shugaban ƙasa, ka tambaye shi
ya je ya zauna da wannan shugaban ƙasan ko gwamna ya ji menene ƙudurorin shi ma jihar shi? Tambaye shi mana, kana da dama. Shi yanzu ya ɗauko talla ne. Idan ka ga mai gyaɗa da talla a kanta, za ka tambaye ta gyaɗan tana da ƙwari ko tsutsotsi, ko kuma idan ka ga mai dabino in ka ɓare guda ɗaya ka ga da tsutsa, za ka tambaye shi ya aka yi da tsutsa. Tambaye shi menene ingancin wannan mutumin da ka kawo domin in zaɓa kafin ka je ka zaɓa. Saboda shi fa kuɗin shi yake nema. Abin da nake so mu gane kenan. Yau idan wani ya fito yana da mabiya a shafukan sada zumunta yana tallata muku, ku tambaye shi, kuna da duk daman da za ku tambaye shi menene ingancin wannan abin da ka kawo domin mu siya. A farko akwai abubuwa na wayewan kai wa'inda idan muka duba za mu, yanzu fa yau janar na soja aka kashe, to waye kai da kake zaune? Wata rana waye kai? Kuma in ka kasa fitowa ka yaƙi ko kuma ka ilmantar da al'umma, muna buƙatar ilimi sosai. Su yanzu wa'inda suke zuwa suna tallata mana ababen da za mu zaɓa fa, idan kuka duba kuka zauna kuka yi nazarin rayuwa ku da kanku, in kuka duba za ku ga gabaki ɗayansu ba wa'inda su kansu suka yi ilimin rayuwa ba ne. Za ka ga ilimin nasu ɗan cikin cokali ne. Kuma su wa'inda suke mulkanmu su kuma sun daɗe da zuwa sun samu ilimi a wasu ƙasashe daban ma ba Najeriya ba. To ya ko ba za a dinga yawo da ƙwaƙwalenmu ba? Su wa'inda suka yi mulki a baya da haka suka yi? Ai ba haka suka yi ba. Kuma sannan a baya da can, ai ba wasu tsirarinmu ba ne wa'inda ake ce ma influencer suke kawo su ake zaɓa ba. A'a, abin da suke yi su yake zaɓen su suke shugabanci. In ka duba a baya za ka ga wa'inda fa suka ɗan fara shugabancin har aka fara samun matsaloli kenan, daga kan irin su mai malfa da sauransu. In ka duba aka ga daga kansu ne aka ɗan fara samun wasu tasgaro da 'yan bayansu wa'inda ni dai na sani, wa'inda da kuma lokacin da iya fahimtata da wa'inda aka duk ma ko ma wane ne daga mulkin shi aka fara samun matsala, za ka ga kullum matsalar ƙara ci gaba take yi. Yanzu a ƙasarmu na Najeriya, menene tattalin arzikinmu? Tattalin arzikinmu duk abin da za ka rubuta wanda shine tattalin arzikinmu ya fi ƙarfin ɗan Najeriya, ya fi ƙarfin ɗan arewacin Najeriya. Duk wanda yanzu yake jin daɗi a arewacin Najeriya za ka samu in dai ba ɓarawo ba ne na farko, to za ka samu abin da yake yi yake jin daɗin, yake walwala. In aka ce wanda yake jin daɗi, wanda bai da wata matsala ta rayuwa, to idan ba ɓarawo ba ne, za ka same shi duk harkar da yake yi take ba shi jin daɗi ba ta gaskiya ba ce, kuma wanda take cutar da al'umma ne. To ina ne mafitar mu? Ya kamata mu waye, mu buɗe ido, mu nemi ilimi, mu ilimantu. Ilimin nan fa ba ana maganan na boko ko na zamani ba ne wanda za ka samu ilimi ba ko ka san wai menene what is kaza ko ka iya magana turanci. A'a, ilimin siyasar ita kanta kafin ka shige ta ko ka yi ta, menene kake da shi a ilimance a kanka? Saboda su sun fi mu ilimin wannan abin, shi yasa suke wasa da ƙwaƙwalenmu. In ba haka ba, wa'inda aka yi a baya, wa'inda suka ilimantu suka san me suke yi, ba wannan hanyar suke bi ba ta cutar da mutane don su yi suna ko kuma su koma kan mulki. Yanzu ga wata challenge, mu ce ƙalubale, bari mu ƙalubalanci dukkanin shugabannin. Idan dai campaign suke so su yi ko kuma su janyo hankali ko ra'ayin al'umma, da kuma duk zafin da ake ciki yanzu, me yasa duk ba a yi shi a baya ba? Wa'inda suka shugabance mu baya, me yasa duk ba su yi wannan ba? Kuma yanzu suka fi su suna, suka fi su komai ma na rayuwa. Saboda babu abin da za ka nuna masu irin su Sa Ahmadu Bello da sauransu, ba abin da wa'innan shugabannin za su nuna musu, domin sun fi su komai. Babu wani suna wanda za ka yi a duniya ko za ki yi a matsayinki na shugaba ko wanda kai shugabanci da za ka kai su. Saboda me? Sun aikata abin alkhairi kuma kullum ƙara gode musu ake, ba kamar irin yanda ake mana a yanzu ba.
Jama'a wannan ƙalubale ne ga shugabanninmu da kuma mu karan kanmu baki ɗaya.